ti an faga ki muradi na ba inda zan je maula ti ke kike mun komai yar mai kyau da sarji maula ti an faga ki habibin la ba zan gaza ba maula ti ne da san ki na zo ki da dan zanyo maraba maula ti na wadati da ke kin ishe ne na dinga duba ba na burin hasan ne da kowa sai ki zana mama ba na burin azere da komai sai da yaban ki umma ke ce ji na gani na dabi ina sai da azima ke ce a sigen da nake gani ba zan bar rahama ba ke ce kika mun na gode Allah na yi rubo da babba kayan Allah kayan ku ne kin ba mu muna ta karba da fai jalabi ya fadi ma ki mun karne gazawa ni da ke na fake ki sutura da kafata ne tsayawa ya fadi mutu in aka zo gun ki ba janawa ya fadi mutu maulati ummun mazaje Assalamu alayki Fatima Zahra ummun mazaje maulati an faga ki muradi na ba inda zan je Assalamu alayki Fatima Zahra ummun mazaje maulati an faga ki muradi na ba inda zan je ya almutakabbiru hadin sama din Allah buwai ya kale ga kullun shay'in dukan iko kai kake ni banda ma zan yi began diya a gurin babban masoyi umma la sanai na fadi masa'i malima yar nabi assalamu alayki salatika ajari na ruwa iska da kwari ga mabibicin duka alimul ulama ta suka ta gairi alihi ka suka da duka sahabbai sun bi nabi a tsari samu haifan shugaba da Khadija ta taskara asirari shakti jani yarda da ni kada dai ne da san ma aiki maulana ji ali na san ka da kin nasaba da zarki in yaska wasil wara ba ka komai sai dan ma aiki warzo na abul fujuhin har azumi ji kan ma aiki assalamu alaikum maulati mata ga imamu barzu assalamu alaiki ummu abiha ni ki da dainu kwazo assalamu alaiki ya kausar albarakat ki kirani inzu ki mun guri amma da biki ne ta yaban ki ina ta kwazo assalamu alaiki fatima ta zahra ummu zaje maulati ufaga ki muradi na ba ya fadimu dole ne na zo da yaban ki ina zuga ki ya fadi mutane din Allah gabayi masu zarki ya fadi mu mai rabo shi Allah ke yarda ya soke dan kin wuta hankali da tunani babu kuma sanin ki sirrin Allah ce ta gaban ilimi ta gaban karatu dokar mahamudi ce wanda duk ya rike ki ya wadatu filin ki da badini ai ma'aiki ne tunda na fahimtu kin zo asaba ta mata kin wuce mata Zahra bintu ce abu tuna aure Allah ya zabun mijinki duk wanda yazo da neman ki baya samu don yi sarki tadaban a cikin halitta ta Allah mai iko da mulki shi ya zama waliyin ki ya baiwa aliyu kanin ma aiki assalamu alaikum fatima ta zahra umma zaje maulati ufaga ki muradi na ba inda zan ke ce in kika zo ko gamshi kamar
tafiyar ki kamar ma aiki kafafuwan ki suna ajere kyau da kyau na shiga asari a bar koyi a gurin amare mu'amala da rubun amana komai na ki yana asari nana sarauta za ta fito da mulki zaki zo ki wuce ai kwanda bai ba sai ya ganin ki kowa zai kasda kansa sarauta sai gajiyar mai kuce ta halitta ya ahalin nabiya mai son ku fa ya rabauta a ranar dan bashi a kuna dausara ta bikin ku ne maulati sirrin kalikina wanda dake rike ahalin ki ya huta darajar ki nana cikin kin da sanki nana umma umma ke ce mai amana sittina da dabani ina ta mula dabai jalabi ke ce mai mun karan ya wusula da dabani kulawa ya ummu abiha dan Allah ki kira ni na zuran wanda nake amsa min ruhin rasula saki ba maulati godiya a gare ki bazan mata kaida ba ni habi wallahi na fadi ni ya san ku nake ta duba nana nana assalamu alaikum fatimatu zahra ummu mazaji maulati an faga ki muradi na ba inda zanje